na yi wata alkawari ku shaida a gaban ku gabaki ɗaya daga ita babu wata ba ita kanai ce ne ta Allah a rayuwa mai zo kai Allah ya sa sanda zai kar aure ina da waya da amun shaida ranar abaza capacity kuma mun ce duk ranar da ya ce zai kara ta kira mu zai ga gangami oga teknolojiya kin yi kuskure sista da kika bari a kai miki wannan alkawarin wallahi da ba ai ba da yafi abokin na aboki haka ma Allahi baban mu ya fada wa matarsa ta farko daga baya dai sanda ya karo biyu har da mamata trust rijalo at your own risk surayina ya ce mini ni ma ba zai min kishiya ba ku shaida yayi mata kariya a gaban kowa dijango yayi alkawari kuma na rantsa in ka karya alkawarin nan sai ka je salyawa kana kara aure social media sai ta gagare ka hawa ta kuma wannan baiwa Allah ya shi sani da dai kokarin da dai akwai wani shahararren turare da na so mata na sai na kawo mata da sister Allah ya sada gaske ya kai rijalu ba tabbas Allah ya kai mu ranar da zamu dauko wannan bidiyon domin maimaici dan mukan mun san waye ne rijalu zamu yi saving saboda nan gaba gaskiya karya ne ni fa yanzu ba na yadda da zancen namiji ya ce ni kadai ne ko uba na bazan yadda da shi ba wallahi aure zaka kara gaba kadan karya kake yasin mu fada mata gaskiya ko mu bari Alhaji Nura tabbatar mata da shi rijalu muna Allah wadai da kai ya kamata maza su sani Allahn kaddara kara aure ba a hannun su yake ba wallahi wani baya da niyya kaddara ce kawai take gittawa a haldin ma bai fita ba ya hango ta biyu ai ba na yadda da irin wannan alkawari da Allah ku yi mana sabedin bidiyon nan saboda halin rijalu internet do not forget to trust rijalu at your own risk wallahi mazan da ke wannan alkawarin sun fi kowa kara aure wallahi na san na gana damuwa da kulawa da mace masha Allah Allah karo muku zaman lafiya ina lillahi kuma ta yarda fa sannuki uwar gidaran amarya na hanya bari mu yi sauri mu saving wata rana za ta yi mana amfani wannan alkawari da kai mata ai yawan ke mata zuciya wai dan Allah wannan sabon aure ne ko okay rijalu ko ba daga ke bakari ba ita ce tauton rijalu mu alwadai da wani furucin kariya kake yi dan babarsa kariya banza sanda zaki waka ba wala bari to dama mai hoto bai ko shi ba ma da har zai karama ta shi ya sayi alkawari yarwa karki shiki jiki dai to na miji ne fa anya kuwa ba shan ya gada kai ba kai ya kamata mu ma za mu taimaka misa ko ka karya alkawari anan kai mata kishiya babu komi saboda ka dawo amfani da suratul nisa makarya ce alkawarin banza in dai har kan dan namiji ne a shafa fatiha to fahmata kun sai maza bayan goyo bane ga wani ganga da ya anfawa Allah kana ruwa Allah ya kyauta wallahi ba zai cika mata ba wallahi ko da kariyar ya mata ayyabi gani dai a gani na yasa ta farin ciki sosai wallahi dan almita ke koyawa please muna san fun